wato wa'yansu suka ga abubuwa sun cushe musu ko kuma wani hanyar ya tsaya, a maimakon su yi tunanin ya za su yi su shiga nes su manta da wani, domin tsayawa ka yi tunanin ma bayan ba ƙaramin ɓata lokaci ba ne. A'a, ka yi ƙoƙarin to meye ne yanzu. Misali lokacin da aka yi corona, akwai mutanen da sun karye kenan, karye wanda ba su sake dawa ba kenan, saboda kullum suna tunanin yanayin yadda suke a rayuwarsu na dan nan haka za a ci gaba. Maimakon su yi ƙoƙari su canja tsari na rayuwarsu, sun ƙi, sai suka bari suka zauna suna jiran bari ta gyaru. Wasu kuma sun ci gaba daga nan, wasu daga wannan shikenan an dawo, ba za a ma koma harkan ku kuma ba, an shiga an ci gaba kenan. A lokacin corona ne wa'yansu suka samu arziki kuma su, saboda mai sun kawo innovations, sun kawo wasu sababbin tsare-tsare wa'anda suka taimaka wa rayuwarsu. Daga nan shikenan sun hayin kenan, kuma wanda har yanzu suna cikin arziki. Ɗaya ma shine Uber nan da kake gani, wannan su app da aka kawo mana, ana sa mana muna kai bukin mota daga gidanka zuwa kaza. Lokacin corona ne wani ya kirkiro ta. To me yasa kai ba za ka yi irin waɗannan tunanin ba? Kullum kai tsarinka kawai kana tunanin cewa kawai yanda ka koya ka saban nan shi za ka yi, maimakon ka dinga duplicate kana gano cewa a'a abin nan bari in dora daga cikin ilimin da na iya daɗin nan domin ka samu ci gaba. To wannan shine yana ɗaya daga cikin matsalolinmu. Allah ya sa mu dace baki ɗaya.